Allah ya yi wa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari rasuwa a wani asibiti da ke birnin London bayan fama da gajeriyar rashin lafiya. Mai magana da yawun tsohon shugaban ƙasar Malam Garba Shehu ne ya sanar da hakan a shafinsa na sada zumunta, inda ya ce iyalansa ne suka sanar da mutuwarsa. A makon da ya gabata ne aka kwantar da tsohon shugaban a asibiti bayan ya je duba lafiyarsa kamar yadda ya saba, amma daga baya sai ya kamu da rashin lafiya. Muhammadu Buhari ya rasu yana da shekaru 82 a duniya. An kuma haifi marigayin a ranar 17 ga watan Disamba na shekarar 1942. Ya koma ga Allah a yau yau Lahadi 13 ga watan Yulin 2025. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya mulki ƙasar nan a zamanin mulkin soja daga shekarar 1983 zuwa 1985. Daga nan ya koma mulkin farar hula a shekarar 2015 zuwa 2023. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci mataimakinsa Kashim Shettima da ya garzaya ƙasar Birtaniya domin ɗauko gawar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zuwa Najeriya bayan rasuwarsa a wannan rana. Wannan na cikin sanarwar da mai ba shugaban ƙasa shawara kan yaɗa labarai Bayo Onanuga ya fitar a Lahadin nan 13 ga watan Yuli. Sanarwar ta bayyana cewa Buhari ya rasu ne da misalin karfe 4:30 na yammacin wannan rana a wani asibiti da ke birnin London bayan gajeriyar ko kuma dogon rashin lafiya. Tinubu ya ce ya tuntubi uwar gidan marigayin Hajiya Aisha Buhari, inda ya mika ta'aziyya da gaisuwar juyayi ga iyalansa da kuma al'ummar Najeriya gaba ɗaya. An kuma bayyana cewa daga yau tutocin Najeriya za su rika sauka rabin sanda a manyan wuraren gwamnati a matsayin girmamawa ga marigayi shugaban ƙasar. Buhari dai ya rike mulki sau biyu, yayin da ya rike a mulkin soja da kuma na farar hula. Wanda za mu ɗan tattauna game da wannan rasuwa da kuma wasu daga cikin abubuwan da